Yawwa, Musbahu aka an fara. Ayo. Da kyau, Momi Nijar. Ayo. Yawwa, to kafin mu fara komai, ya kamata a ba 'yan rawa dama, kuma ku ɗan taka. Ayo. Yawwa, to da kyau ya isa, bari mu fara. Momi Nijar. Sai da amana, ƙauna ta ka ɗorewa. A'a, to, in kuma babu amana fa, ya kenan? Baba amana, ai an yi barin zance. Ayo. To, raga-raga kenan, kina nufin dai shirme ne. Mai bada sirri, har ya yi barin zance. Ah, wa ya sako ka ne? In ce wa ya sa ka? Ayo. Ya ina ma magana kana mun rawa.